barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani bidiyo mu na yau zai magana ne akan yadda in an kira budurwarka kiran zai dawo wayanka direct, ko kuma in an kira matarka zai dawo wayanka direct, ko kuma in an kira yaronka zai dawo wayarka direct. So ya za ka saurari wannan kiran? To da farko za mu shiga wajen phone kamar haka. Idan muka shiga wajen phone za mu danna wajen lambobin nan. Idan muka danna wajen lambobin nan to ya za mu yanzu ne da ne muke son mu sa wanda zai kawo mana wannan lambar. To da farko za mu sa star 62 star. Idan muka sa idan muka sa star 62 star, so yanzu ya da mai sai mu zo mu sa number 24. So a ƙarshen sai mu zo mu sa hash. Muna so mu zo na a sim 1 ne, ko kuma dai ana so a zo na a sim 2, to sai mu danna sim 2 kamar haka. To ga call for wedding registration was successful, ya haɗu kenan. To yanzu idan muna so mu tabbatar ya haɗu ya zamu, sai mu zo mu sake danna wajen madanni nan. Idan muka danna wajen madanni nan sai mu zo mu sake sa hash 002 hash, shikenan. Na danna a 1, sorry. Sai mu sa hash 002 hash, sai mu zo mu sa a su ɗin da muka sa wato. Idan muka sa a su ɗin da muka sa kun gani call for wedding issue was successful, ya tabbatar kenan, ya dinga yi kenan. To wannan alal misali yanzu number da na sa wannan, in an kira number to direct waya na kiran zai dawo waya na zan daga, kuma zan ji abin da ake gaya, sai dai ko ni ne da ba na son daga kiran. To kun ga yadda bidiyon namu ya kasance. Da Allah kada ku manta ku mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu.